Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Isma. To tsawon lokaci ba mu kawo muku bidiyo a wannan channel din tamu mai albarka ta HausaTv ba, amma muna ta ce muku za mu dawo kan bidiyo. To a yau bidiyon mu na fito ne in sanar da ku cewa insha Allah za mu fara sakan muku bidiyo daga wannan bidiyon da kuka gani. Bidiyoyin mu za su fara watsuwa kamar yadda muka saba kawo muku bidiyoyinmu na channel ɗinmu. So mun saba kawo muku bidiyoyi akan abin da ya shafi editing da ma tutorial. So wannan karan mun kawata muku bidiyoyinmu ta yadda kamar yadda muka muku bayani a baya cewa za mu kawata muku bidiyonmu ta yadda ba za ku dinga gundura da kallon bidiyoyinmu ba. Sa'annan za mu kawata muku yin bidiyoyinmu, sa'annan mun yi shirye-shirye na musamman domin ku masu kallon mu. Kawai mu dai muna da bukatan goyon bayan ku, shine taimakon da ku iya mana, ku je ku yi mana subscribing a YouTube channel ɗinmu, sa'annan ku sharing ɗin bidiyoyinmu, sa'annan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, domin wannan bidiyoyin da zamu dinga sake in baka danna ƙararrawar sanarwa ba, babu ta yadda za a yi ma ka san mun sake ko ba mu sake ba. Sa'annan bidiyoyinmu za mu karkata ne akan editing, dan za mu kawo muku abin da ya shafi editing. Dama duk da shi muka fi kawo muku shi a wannan channel din tamu. Kai abin da muke da bukata shine a gunku ku yi mana subscribing, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da mun saki sababbin bidiyo a wannan channel din tamu mai albarka ta HausaTv za a sanar da ku. Sa'annan ku danna mana alamar like a kowane bidiyon mu, sa'annan ku yi mana sharing ma inda dama, domin bidiyon ya dimma mutane su amfana da wannan bidiyon da muke kawo muku. Anan nake ce muku wassalamu alaikum, sai mun haɗu a sabon bidiyo. Na gode.